ta bacci sai kasa abin da yake hana za da riga na dafe sassare na ashe ra'ayi na guda da naka bacci sai kasa abin da yake hana za na riga na dafe lamarin haske sare na ashe wannan lamarin daban ne mun je mun dawo a ranka idan aka bata ma ka yafe dirin sai kuma duhu ya rike alkawarin da na zo na baki sirri kwaina ne sari na rufe niki sayawa daki zafi ko sanyi karki nawa duk sanda na sake aiki na san na girma duk sanda na zo jama'a suka cika gefe lamarin haske sare na ashe wannan lamarin daban ne mun je mun dawo a ranka idan aka bata ma ka yafe kyan aiki farko da kayi shirin farawa daura niyya ba laifi gona cikin so kauna inda ma biyayya wanda ya bata ma faɗa min ni zan rama ma da gayya ka ɗauko rana ta hona saka ka cikin inuwa ka kyafe lamarin haske sare na ashe wannan lamarin daban ne mun je mun dawo a ranka idan aka bata ma ka yafe Sarina nake kauna ba ta biyun ta cikin lissafi hotonta nake kalla wanda na sa a cikin littafi wanda kake kauna ka fi sako shi cikin lissafi watansa kake kalla zuciya sai ta zamo littafi Muje maganar kauna kulla girma ta ɗara tasa da kin furtan mai kyau sakon daɗi zaki da amsa turare mai tsada ga kamshi zan baki ki fesa da na ji kishi miƙo min ruwan sanyi daga kofi fashe ko murna dukkan saka fuska kan ga alama matsoko na zauna domin man da kari na kunama cikin haɗuwar masu babu abin da ya sani na dama ka bar musu yan tsaki kaje dole a bisu da yafi Sarina nake kauna ba ta biyun ta cikin lissafi hotonta nake kalla wanda na sa a cikin littafi Ni kauna ta zo ki ji labarai na turka-turkan da na sha kafin in girma duk mai son ka zai so ya ji labaranka ko ba komai sha tambaya ce sha nema sai sai an yi hakuri sannan aka sharrabar romo Sarina. sai an jura gudu sannan aka cimma zomo Sarina. madin da mafara daɗin ta sa kin girmo Sarina. kai ta ki gona ita ce himmar mai noma in ba za a ba mu fita a gudun san tsira ka zo mun haɗu mun zama ɗaya muka zarce tsara daidai an fi gani a gurin mai karɓar gyara kyale kowa ka je na gefen dama duk mai son ka zai so ya ji labaranka ko ba komai sha tambaya ce sha nema sarina da ni da ke mun samu gurin da za biyo rabewa na baki soyayya ke ma a rai ashe kin yarda da ni da kai gabo ka samu wurin da za ka yi rabewa ga yadda soyayya take so a so ka wannan ne lakane da na faɗa kin shaida zuciya tana amsa yaran mu ne shi kenan babu wanda zai ganewa dukan kalaban kauna gare ni kin furta abinda na yi duba fili na boye sai Allah masani da kai gabo ka samu wurin da za ka yi rabewa ga yadda soyayya take so a so ka wannan ne lakane ka zo da kai ne gona ya kai ta yi mini aiki da sabulu wanka da tun jikin ka zai wanwanke abin a daidai ga kaya bakin ka baya tsinke batun ka ne hakun ajali da rabuwar hanta da jini da kai gabo ka samu wurin da za ka yi rabewa ga yadda so
kasa